assalamu alaiki na batula Fatima umiyan Hassan da Husainiya abida sanna batula Fatima sanna batula Fatima umma abiha abida sanki nake ya sayyada ki yaman uzuri ya mu'mina sanna batula Fatima umma abiha abida sanki nake ya sayyada ki yaman uzuri ya mu'mina sanna batula Fatima umma abiha abida sanki nake ya sayyada ki yaman dafa iya mu'mina tabaraka sarki rayuwi kai na sa a farko rabbana ban yi kima karan basira zan yawana na batulina ka san haske a cikin yawan malin ne ba domin na biyu na al-mustapha baharun nada wanda shi na rike a ko'ina sannan batula Fatima sannan batula Fatima ummu abiya abida sanki nake ya sayyada ke yaman jalabi